je sai ka bar wannan basari da ne fanin zan yi samu dan tsaye da cokulan nan ita ba sa nan ji yau na ji shi ka karkata musu sadiq ni kake karkatowa ai kodin ne shi wannan sako to kodin action a yi za ko da yaushe karkai dialogues ɗin ki ba miƙe tsaye Fati sauri Fati miƙe tsaye ba matsala da Allah ku tsaya inda kuke ba na son abin nan zamu fita mu ai ya dauka mun su kan wannan ne ga wadani ma da ne suke ba ni ga su shakura da komita yawa so daga kan wannan kujerar zaka fara sai ka dago kanta sai ta fara wannan gurin zancen bansa zancen wafi ni za a ga ma dabalukun mahaifina malam Faruku malami ne ga kuɗi ga ilimi har ya mutu matarsa daya shi bai san ma dabalukun din ba to mu baza da kofa ko yanzu zamu zo bani action ni za ku zo ku gaya ma dabalukun mahaifina a garin nan ba wanda bai san shi ba ga kuɗi ga malinta kuma har ya mutu matarsa ɗaya shi bai san ma dabalukun din ba ku zo ma dabalukun kun ga ma dabalukun ganin idon koma da rabuwa mun ƙarsa me yake so ka dai sake ni za ku ga ma dabalukun mahaifina waye bai san shi ba a garin nan aran ma Faruku ga kuɗi ga karatu amma har ya bar duniya matarsa ɗaya shi bai san ma dabalukun din ba ne shi zan ƙara mai ta shi zai sake mai ta sa mata sound din ai ba ya ka saka a daina motsin nan da Allah mu gama shot din nan malam Faruk ne ko Alhaji Faruk malam ne an ce malami kuma me ka kai shi alaji ta yi bau da yawa ina so kai su bushe ne in je in ɗauki can ita ma kuma ka ta bushe yaya yayi zai fara recording yaya kana shi ne a ƙarshe in action ni za ku zo ku gaya wani wai ma ɗabalaku mahaifina kaf garin nan ba wanda bai san shi ba malam Faruk ba wanda bai san shi ba ga kuɗi ga malinta kuma har ya mutu matarsa guda ɗaya ce ni shi bai san ma ɗabalakun ɗin ba kuce gurin ma ɗabalakun ai kun ga ma ɗabalakun ganin idan ku kun ji a jikin ku ya gaya mu tsaya biki gama bana son ki taho ne ina so ki tsaya a gurin akwai ragowar dialogue ai a nan gudun waye